Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shahararren shirin namu mai farin jini mai suna Jakar mata sirrin su. Shiri ne wanda duk sati muke kawo muku shi a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta muku mai farin jini, tasha mai albarka wanda kuke ganin sa, kuke ganin asrarin cikin manya-manyan jakankunan mata, mata isassu, matan da suka kai mata, mata ƴan kaniyu celebrities, manya ƴan siyasa, manya-manyan ƴan kasuwa, kai har ma da masu gidan abinci, amma fa manyan mata a cikin su. Wanda ni Rukayya Dawayya nake gabatar muku da shi a kowane sati. Ku dai ku je ku ci gaba da subscribing channel ɗinmu mai suna Dawayyya Movies akan manhajar YouTube, wanda duk sati muke saka muku wannan shiri. Ku je ku yi subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa, da zaran mun saka muku sabon shiri a kowane sati za ku ji ɗilim alamu a cikin wayarku, sai ku kalla. Ku biyo ni wannan satin ku ga wacece babbar baƙuwarmu, kuma wani asrari ne a cikin jakar hannunta da kuma jakar zuciyarta. Ba za ku taɓa ganin asrarin cikin jakankunan mata ba, sai a wannan shahararren shirin namu mai suna Jakar mata sirrin su, wanda ni Rukayya Dawayya na shirya kuma nake gabatar muku da shi a kowane sati. Ku kasance tare da ni, ku biyo ni mu ga wacece baƙuwarmu kuma menene a cikin jakarta. Ku biyo ni Jakar mata sirrin su. Jakar mata sirrin su ce, Jakar mata sirrin su ce, Jakar mata sirrin su ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma, mata ku danda zo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma, domin mata mu san Jakar mu ma sirrin mu ce. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hi everyone, ina fatan kuna cikin koshin lafiya. Sunana Mansura Isa aka Mansi aka Mamai Iman. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Jakar mata sirrin su. Alhamdulillahi. So I'm so happy, I'm so excited cewa ni ma I'm part of this. Ana yawan gana cewa mata menene sirrin da ke cikin jakansu, amma actually kowace mace akwai sirrin da ke cikin jakarta da ba za ta so wani malukin Allah ya gani ko ya sani ba. To amma to ni da yake yanda kawayena suke yawan faɗi, wani lokacin fa da kaza ake gana cikin jakarta. So kuna so ku san me a cikin jakarta? Na san za ku ce eh, kuna son ku sani. To in Allah ya yarda zan buɗe muku jakarta ku ga abubuwan da ke ciki. Ina jin daɗi, ina cikin jin daɗi. Zan buɗe muku jakarta ku ga abin da yake ciki. Ba kowa ne zai iya ganin mace akan titi ya ce mata buɗe jakarkin ga abin da yake ciki ba. Amma ko kuma manta jakan guda biyu ne, akwai jaka wanda ido za ta iya gani, kuma akwai jakar da ido ba zai iya gani ba. So jaka guda biyu ne, in Allah ya yarda kuma duka zan buɗe muku ku ga abin da yake ciki, da jakar sirrin da ke cikin zuciyata, da jakata wanda ido za ta iya gani, wanda kuma da sirri a cikinta. To abu na farko yanzu da za a yi, bari in buɗe muku jakata. Jakata sunanta Chris Bella. As you can see, anan shago na ɗauki jakan nake amfani da ita. Ina son babban jaka domin yawancin mata masu ƴaƴa suna yawan amfani da babban jaka, ba don komai, da wani lokacin sukan sa abubuwan ƴaƴansu a cikin jaka. So shi yasa za ku ga cewa jakanmu yana ɗan bambanta da jakan ƴan mata, ko kuma yana ɗan bambanta da jakan irin su Dawayya da sauransu. So abu na farko da zan fitar da a cikin jakata yanzu, duk kowa ya san halin da muke ciki a Najeriya a yanzu.
domin a yanzu ana fama da case din corona da sauransu. Akwai wurare da yawa da in zaka je in baka da face mask ba a barin ka ka shiga. So a koda yaushe nakan aje face mask guda biyu guda uku, lokacin ma har goma nake ajewa, domin in na je waje in naga an hana mutane shiga ciki dan ba su da face mask, nakan taimaka in ba su face mask. So ina yawo da face mask a koda yaushe, enough face mask ina yawo da ita. Abu na biyu kuma da nake yawan yawo da ita ita ce charger wayata. Charger wayata da menene da earpiece. Ina yawan yawo da charger waya, ina yawan yawo da earpiece ba dan komai ba, domin duka mun san amfani waya a zamanin da muke ciki yanzu, da waya mu muke business, da waya mu muke transaction da sauransu. So I always ina daukar wannan earpiece, kuma nakan download din film a Netflix ko YouTube. So duk sanda nayi tafiya ko ina cikin jirgi, sai in sa earpiece ina in yi kallo na ko karatun Qur'ani ne in saurara, in film ne in kalla da sauransu, in yi bacci na. Kamar last time da na taho daga Kaduna zuwa daga Abuja zuwa Kaduna a train, bazan taba mantawa ba. So ina dan feeling ba daɗi, so na sa karatun Qur'ani na, na sa earpiece na yi bacci. Sai da na isa Kaduna aka tashe ni aka ce mun isa Kaduna. So amfani earpiece ina kenan is very important. So thirdly, abinda nake yawo da shi a koda yaushe shine magani. Za ku iya gani wannan Panadol ne, wannan Ventolin ne, wannan salbutamol ne. Tas belong da nayi amfani da su. Wani sirri da duniya ba su sani ba shine ina da asma. Wannan sirri ne da duk duniya ba wanda ya sani, sai mutane da suke kusa da ni su suka san wannan sirrin. So ina yawo da wani abubuwan ba don komai ba, don zan iya samun attack. Ina yawo da su don zan iya samun attack at any time, wani lokacin sakaici ko kuma in je inda yake da kura, ko irin ayi amfani da turare mai karfi sosai yakan iya tayar min da attack. So ina yawo da wa'annan magungunan, suna taimaka min sosai. I have them in my bag all the time. Sannan kuma wani abu kuma da nake yawo da shi shine chokali. Ina yawo da chokali da fake da wuka. In na je waje in na ga chokali ko kwano abincin su bai min ba, especially ko gidan abinci ne, zan yi amfani da chokali na. In na ga cewa ba abin da zan iya ci da chokali bane, zan wanke hannuna in ci da shi. Amma dai na fi so in ci abinci da hannu. Amma in ya kama din sai na amfani da chokali, to ina yawo da abina ba sai mutun ya bani ba, ina da dan kyama ne kadan haka dai ba sosai ba. Sai amma kash, kafin in bude muku jakata ku ga abin da yake a ciki next, ina son in kai ku kuma can labarin jakan zuciyata, wato sirrin da ke cikin jakan zuciyata. Kamar yadda mutane suke yawan gani na ina yawuce yawuce ina zuwa ƙauyuka da sauransu wajen tallafawa mutane da taimakawa mutane na NGO dina Today's Life Foundation, akwai abubuwa kala kala da muka gani. Akwai abubuwan ban tsoro, akwai abubuwan ban dariya, akwai abubuwan tashi hankali. Ba zan taba mantawa ba, akwai lokacin da muka je Ba'awa, wani gari da ake cewa Ba'awa garin ne. In ana ruwan sama, ƴan garin ba sa iya samun su tsallaka daga garinsu su zo cikin birni su yi siyayya ko su ga likita da sauransu. So da suka gaya mana sai na ce kai a Kano kuma a ce akwai irin garin da in aka fara ruwan sama shikenan ba sa fitowa daga gidajensu, sai bayan an gama ruwan sama sai aka ce min to actually ɗaya daga cikin yaran garin yana gidanmu, yana tare da wata babbayyarmu, yana mata aiki. Sai ya ce wallahi maman Iman, dan maman Iman suke ce min wallahi ki zo ki gani, ki zo mu je. Sai na ce ba ko, muka sa rana muka ɗebo musu magunguna kamar yadda muka saba, irin maganin malaria, typhoid, amai da gudawa da sauransu. Sannan kuma muka ɗebo musu kayan abinci irin su masara, shinkafa, taliya, man gyaɗa, manja, gishiri, magi, muka ɗiba muka ɗo hanya. Da muka ɗo hanya sai aka ce mana ai daga nan za mu ajiye mota, daga nan mota ba za ta iya wucewa ba sai dai mu ɗauko babur. To da yake na ɗan kwana biyu ban hau babur ba, na sa a baya a jikina. So babur ɗin nan sai gudu ake, ana gudu gashi ana yayyafi.
mutanen garin suka ce mana we have to beat time cewa in ba mu yi sauri mun tsallaka rafin nan ba to in za mu dawo in ruwan sama ta yi karfi sosai ba za mu iya wucewa sai mu kwana a kauyen fara kun tashi hankali kenan abin ya tsorata mu sosai so amma alhamdulillah da muka tawo muna kan babur sai a bayana sai ya shiga cikin injin muna ta tafiya ji nake kamar ana jana muna tafiya ina ji kamar ana jana can da zan juya in ga me ke faruwa ko sai naga ashe a bayana ya shiga cikin kacha ko ya ake cewa na machine ya da kesa na ga me babu mallan tsaya ko sai tsaya nace me fa nace a bayana Allah ya taimake ni da yake a baya yana da ya ake cewa pin haka da ake hooking din shi sai nayi sori na cire da ba dan nayi sori na cire ba da wuya ta za ta matsi da kuma maybe mutu ko wani abu ya faru da ni so nayi sori na cicire ko sai na bude kayan da yake kuma akwai t-shirt na foundation din mu a cikin jikina da wando dama na sa wando ba don komai an ce wai wajen sai mun tsallaka ruwa so bazan iya tsallaka ruwa da lace ko da atamfa ba dole sai da wando so sai na cire da kyar aka cire a baya na daga cikin kacha din nan nan babur ina zan nuna muku hoton na san director zai nuna muku hoton dan zan ba director hoton ina da shi so abun nan ya taba ni secondly sai bayan mun je kauye mun gama abin da zamu yi muna kokarin dawowa sai ruwan sama kuma da an ce in ruwan sama ya karfi akan makara ake sa mutane ko kuma mu za su daga ka da ya zamu muna mata mu sa mu za su daga mu na san mutane za su yi tunanin wannan amma akwai situation din da wani lokacin baka da mafita baka da yanda za ka yi kuma Allah ya ga zuciyarka Allah ya san dalilin da ya sa kai hakan ko kuma dalilin da ya sa hakan ya faru gare ka da muka tawo wajen mu bakwai ne ɗan kungiya na Allah ji kare da ubale wanke dan laso ne Hawwa Murtala Zaharuddin Ismail Umar dan kaka da Jibril Muhammad da wata ana ce mata Anto Kubri muka ji da muka tashi tawowa duka mu sai muka bata because gudun da ake yi da babur muna gudu so muke mu tsallaka rafin nan kafin ruwan ya kai ta yanda ba za a iya tsallakawa ba so da muka kai daidai wajen su aka ce ai ruwan nan fa ya kai ba za mu iya wuce sai dai mu kwana a bakin ruwan nan ko mu koma kauyen kuma daga kauyen zuwa bakin ruwan waje sai da muka yi awa 1 da rabi to mun bawa Allah komai haka muka shiga cikin ruwan nan kuma alhamdulillahi mun fito lafiya dangane da raina da lafiya ta duka mun muna nan da rai da lafiya amma da muka dawo cikin gari duka mu gabaki da sai da muka kwanta a asibiti dan wahala da muka sha a lokacin nan akwai ɗaya daga cikin mu ma har yanzu ma tana nan ma kullun cikin zazzabi take dan sanyi ya shige ta na ruwan saman da ya dake mu a lokacin nan so wannan abun yana damuna yana yawan taba ni because ina tunanin mu kenan da muke zamu koma binne to mutanen kauye ya suke rayuwa akwai macin da za ku ga tana da ciki za ta hayo wallahi an ce akan makara ake daukan su garin sunan garin ba'awa akan makara ake daukan mata masu ciki da mazajen su da mazan gari su daga mace tana nakuda a cikin makara su tsallaka da ita wannan rafin nan so ina fatan gwamnati mu za su duba wannan kuma yana daya daga cikin sirrin da ke cikin zuciyata da nake ta kokarin in yi advocate akai gwamnati ta kawo musu agaji sunan garin ba'awa then saka so mu ci gaba da bude jaka abin da yake cikin jaka ina da ID akwai lot of things kusa jakan mata baya karewa kullun kayayyaki zubawa muke a cikin jakan nan yanzu a haka ina da kaya fi guda 100 ina ce in ci gaba da bude muku yau kwana zamu yi a wajen ina bude muku ina da ID card ina this ID card na to this life foundation kusa duk inda zamu je dole sai da means of identification in zaka yi tafiya especially in zaka bar garin zaka tafi banki kai wani transaction in za aka yi a lot of things kana amfani da ID card so ina da turare akwai turare ina yawan siyan su duk sanda na tafi Dubai na kan siyo wannan wood lights ne wannan kuma musk ne kowa ya sani kuma ina son kamshin sa a jiki na kan shafa shi kamar mai ne dan bude su wannan musk ne wannan wood lights ne ina siyan shi a Dubai duk sanda zan siya dan kadan haka ya ishe ni so ina yawan son ji kamshi sai in haka sai dan goga shi anan dina so kodi yaushe so kafin in bude muku sirrin da ke cikin jakata na karshe ina son sake maido ku cikin sirrin jakar da ke cikin zuciya wacce ido ba ta gani jakar mata sirrin su ce jakar mata sirrin su ce
Jakar mata sarrin su ce shiri ne mai kayatar da duka al'umma mata ku danda zo ku tattaho ga dama shiri ne da rukayya dawayya ta himma domin mata mu san Jakar mu ba akwai wani abun ban dariya da nake so in baku akwai lokaci muna zaune ni da yara na a gida muna kallo shikenan sai ake magana muke cewa kai modern in-laws na India wa they are wicked muna magana cewa modern in-laws ake cewa modern in-laws sirkai a India a kasar India mugaye ne sai sultan sai ya kalle ni sai ya ce mama imam me ake nufi da modern in-laws sai na ce to yanzu in ka girma in kai aure mataka za ta ce mu modern in-law dan ni mamanka ce so ni modern in-law din ta ce sai ya ce okay so suna sai washigari aka tafi dauko su a school sun tashi daga school suna dawowa sai kalli kanin shi sudes sai ce sudes ka san me mother in law kuwa sai sudes sai ce a sai su ta ce mother in law yana nufin kaman maman maman iman da maman baba iman to su mother in laws ina ne wato ya ce wai sannan kuma wai shi matarsa ni mother in law din matarsa ce sannan kuma kakannin shi waje uwa da waje uba su kuma su mother in laws din shi ne so abun ya bawa shi wanda ya tafi dauko su dare abun ya tabbai ce masa tukunna ba tukunna aina ka san ma me ake nufi da mother in law waye baka labarin mother in law din nan so wanda abun inda tuna shi nakan yi dariya sosai ina fata kuma na dan sa ku nishadi ka dan tunda cewa ban iya comedy ba ni ba sani dan ja bace so sirrin da ke cikin Jakarta na karshe shine kudi kamar da na ga muku ni ba kamar su irin su Dawayya su Samira Ahmad su Fauziya mai kyau bane ba kusa da yake mai ayya da yawa dole ne sai kana da abin da ake kira emergency a tattare da kai zaka iya kana cikin tafiya a kira ka a ce ƴaƴanka ba lafiya ko kaza ko ka je wani waje a ce ba sa ansan POS ko ka je wani waje ka ce ba sa ansan transfer ko ka je wani waje ma ka ce a ce POS din ma baya aiki wanda kuma zaka yi wa transfer baya nan so you need money urgently so nakan yawo da dan kudi ba dan yawo ba 5,000-10,000 yanda ya sawaka nakan yawo da shi a koda yaushe sannan kuma kamar yadda kuka gani ina ta goge fuska tun dazu ina yawan gumi ina da yawan jin zafi so ko da yaushe nakan yawo da nakan amfani da face mask in goge fuska ta ni ba mai yawan makeup bace ba in ku gani nayi makeup is either zan je biki ko zan yi photoshoot ko zan yi wani talla na company da sauransu amma in ba haka ba in a normal day this is how you're going to meet me this is how I am this is the original Mansura Isa bana makeup nayi makeup to biki ne ko talla da sauransu amma haka nan kawai ban ma ba ni da powder a cikin Jakarta ba ni da jagira ba ni da jambaki amma ina da man lebe a cikin Jakarta so it's only thing that I think I have kuma ina son mutane ko da yaushe dan Allah a cikin Jakarta abu da yafi bani security a rayuwata ita ce magunguna na ya kamata ko da yaushe duk inda zamu je duk wani situation da zamu zamana muna cike zamana muna da magunguna a cikin jakanmu kamar ni yanzu ina da kudayi ina duk inda naje daga naga abinci na mako ban taba ci ba sai na ce bari in gwada in ci in dai halal ne to ciki zai iya rikicewa kana neman maganin gaggawa haka nan kawai zaka iya fama da ciwon kai haka nan anything can happen to you so magani is the safest thing da nake kauna da in babu shi a cikin jaka ban yawo jaka in aka ce min yau in daina yawo jaka zan iya daina yawo jaka amma fa sai a neman mun inda zan zuba magunguna na so magani is very important to me and ƴan uwana ku ci gaba da kallon Jakar mata sirrin su na Dawayya movies Wow, Jakar mata sirrin su TV program from Dawayya Movies Nigeria Limited. So ku tsaya yanzu mu ga me a cikin wannan Jakar ita kuma. Wow. Dawayya fa ta ƙara wulakanci. Jakar mata sirrin su. I'm so happy for and I love you so this is lovely. Jakar mata sir